danna subscribe domin kwankwadar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more. To da ka zo Kaduna ka fara a gida kana ma yara ne ko kuma a kawai shagon ne kawai ka bude dare? Ina zuwa Kaduna kawai shagon na bude. Kuma gashi an san ka. Kuma gashi an san ni da yawa ma wasu a dalilin nan suka sani. Kuma dalilin nan na bude wani shago a can. Na yi aure, na sayi gida, na sayi mashin. Zuwa kafin ka gaya mana ribar da ka samu a cikin wannan abu. Da ka zo na ga ka dauko wani abu shimfiɗa ka rubuɗe shi menene sunan wannan abu? Sunan wannan abun Nora. Nora. To ya kuke samun shi? A kasuwa muke zuwa mu siye ta. Wai shi takalmi ya ake hada shi? Yanda ake hada shi in ka iya shi baya da wahala ake, amma baka iya ba akwai wahala. To da me ake hada takalmi ya zama takalmi? Ana in takalmin fata ne ana siyo fata. Akwai fata wanda ake na saman takalmi, akwai na shafi, akwai kuma wanda ake fulo da shi. Kuma sai ka siyo Nora, sai ka siyo hill, akwai wani hill na katako da ake sawa, sai ka sa shi, sai ka sa wani Nora kuma a kasan shi. Sai ka sa mai mako, sai ka sa mai fiber, sai ka sa leda na fulo, sai ka nada takalmi.